وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شي gaba da wannan darasi da muke yi a cikin littafin adda'u wa dawa na Sheikhul Muslimci Ibn al-Qayyim satin da ya wuce mun karanta wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fasalin da malam ya mishi suna da mayadu bihi da'i hadisi ne wanda al-Imam Ahmad ya fidda shi malam yace wa fi musnadihi aidan min hadisi Abdullah ibn Mas'ud qala har ila yau al-Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi a cikin musnad nashi riwaya daga Abdullah dan Mas'ud qala yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma asaba ahadan qattu hammun wala huznun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace da dai bai taba samun wani mutum ba wani bakin ciki ko wani kunci a rayuwa mun karanta a darasin mu na baya alhammu shine bakin cikin da ake fuskantar sa wani abu ne mutum ke tunawa wata barazana ce da za ta afko mishi yake tunanin ta gobe ko jibi ko gata ko bayan wata ɗaya ko bayan shekara akwai wani abu da yake razana shi yake daga mishi hankali wannan abun ana ce mishi alhammu alhuznu shine bakin cikin da ya shude a baya shi yasa ɗan aljanna suke cewa alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan suka ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da bakin ciki da da muke da shi irin bakin cikin rayuwar duniya kunci da wahala da suka fuskanta a rayuwar duniya to alhuznu shine bakin cikin da ya shude a baya algammu shine bakin ciki da damuwan da ake cikin sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma asaba ahadan qattu hammun wala huznun da dai bai taba samun wani musulmi ba inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani damuwa da yake tafe ko wani bakin ciki da ya shude ko wani bakin ciki da yake cikin sa fa kala wannan musulmi sai yace Allahumma ya Allah inni abduka Allah ni bawanka ne ibnu abdika dan bawanka ni bawanka ne Allah mahaifina ma bawanka ne mahaifin mahaifina ma bawanka ne mahaifin mahaifin mahaifina ma bawanka ne annabi adamu ma Allah bawanka ne ibnu amatika dan baiwarka Allah ni bawanka ne mahaifiyata baiwarka ce mahaifiyar mahaifiyar mahaifiyata baiwarka ce dukkanmu bayinka ne har kan nana Hawwa radiyallahu anha nasiyati biyadika
tasarrufina Allah duka yana hannunka ne ma'ana gashin goshina yana hannunka ne Allah ma'anan nasu yati biyadika ma'ana duka walwalata tana hannunka ne Allah lafiyana tana hannunka ne Allah rashin lafiyana yana hannunka ne Allah dadina yana hannunka ne Allah rashin dadina yana hannunka ne annabi Hud yake cewa inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akidun binasiyata babu wata dabba babu wani abu dake tafiya a bayan kasa face gashin goshin abin walwalar abin kai kawo abin yana hannun Allah ne annabi yace babu wani kunci ɗan uwa babu wata musifa da za ta samu wani musulmi ya karanta wannan addu'an kun ga a cikin addu'ar akwai yabo da kirari wa Allah nasu yati biyadika Allah gashin goshina na hannunka ma'ana dukkan tasarrufina da walwalana kaiwana da komowana Allah na gare ka madin fi hukmuka Allah hukuncin da ka hukunta a kaina Allah zartaccen hukunci ne abinda ka zartas a kaina Allah shi zai gudana abinda ka bani Allah shi zan samu abinda baka bani ba Allah ba mai bani abinda ka zartas mini Allah shine zartacce a kaina idan kai ni ni talaka ne wanda bani da shi Allah na san ba mai bani idan ka bani Allah ba mai kwace wannan abin a waje na Allah Allah da kansa yana kirari wa kansa a cikin suratul turne ko suratul dariya yana cewa annahu huwa adhaka wa abaka Allah yace ni nake sa kuka ni nake sa dariya Allah yace in kaga mutun na kuka ni na sa shi Allah yace in kaga mutun na dariya ni na sa shi yi Allah kenan mallam ba abinda yake sanin Allah dadi a rayuwa zuciya ba abinda take karba ta zauna lafiya kamar ta san Allah shi yasa sai a ce shekara 13 akai a Makka ana karantar da tauhidi to ana karantar da mutane ne Allah su idan an ce ai abada zakka sai kaga bai jin nauyin bada zakkan don ya san wanda yace ya bada zakka idan an ce ya rike amana bai ganin nauyin rike amanar don me domin ya san wanda yace ya rike amanar amma matukar mutum bai san Allah ba duk abin da aka karantar da shi an rufe kofa da barawo ne adalun fi qada'uka sannan abinda ka zartas a kaina Allah Allah ka mini adalci duk abinda ka hukunta mini shi zan rayu akai idan ni talaka ne ni fakiri ne Allah ka mun adalci a wannan hukuncin idan ni mawadaci ne Allah ka mun adalci a wannan hukuncin in ni maras lafiya ne Allah an mun adalci a hukuncin idan ni mai lafiya ne Allah an mun adalci a hukuncin adalun fi qada'uka hukuncin da ka zartas a kaina Allah adalci ka mini kun ga yadda addu'ar take dauke da kirari wa Allah as'aluka to Allah ina roƙonka dama annabi yace a gabatar da washi a gabatar da yabo a gabatar da godiya tukunna kuma a kama roƙon Allah as'aluka Allah ina roƙonka as'aluka Allahumma ya Allah ina roƙonka bi kulli ismin huwa laka da duk sunan da sunanka ne Allah ina roƙonka da wannan sunan Allah sammaita bihi nafsak wanda ka ambaci kanka da wannan sunan kai ne al-azizu Allah kai ka sa makanka sunan al-azizu Allah ina roƙonka da sunanka na al-azizu bi kulli ismin huwa laka da duk sunan da sunanka ne sammaita bihi nafsaka wanda kai ka ambaci kanka da wannan sunan aw allamtahu ahadan min khalqika ko kuma ka sanar da wani daga cikin bayinka wannan sunan wa'ansu ba su sani ba to wannan sunan da ka sanar da wani daga cikin bayi wanda ba kowa ya san wannan sunan ba Allah ina roƙonka da wannan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace a hadisi idan ta cakuɗe wa mutane a ranar alkiyama annabi yace mutane sai sun hada da ni kafin su ji sanyi za a je a samu annabi Adam yace bidan iya ba yace amma ku je ku samu annabi Nuhu domin da yazo can kan manzanni
annabi nuhu ya fara dauka a matsayin manzo aje gun annabi nuhu shi ma yace bazan iya ba aje wajen annabi musa yace bazan iya ba aje wajen annabi ibrahim hadisin duka sai da jero ulul azmi minar rusul an je wajen annabi nuhu an je wajen annabi ibrahim an je wajen annabi musa an je wajen annabi isa duk suka ce ba za su iya ba annabi isa alaihi salatu wassalam sai ya ce kar ku tsaya kuna wani dogon bata lokacin ku wannan aikin ba wanda zai iya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mutane su samu manzon Allah alaihi salatu wassalam muna neman ceto ne annabi sai ya ce ana laha ana laha ana laha yace sai in tashi in je in fadi in yi sujuda gaba ga Allah subhanahu wataala in yabi Allah in yi godiya ma Allah in yi kirari ma Allah annabi yace ni ma sai na yi sujudan tukunna amun ilhamar kalmomin da zan yabi Allah da su amma ni ma yanzu ban san su ba to shine aw allamta ahadan min khalqika ko wani suna da ka sanar da wani daya daga cikin bayinka to kaga yanzu akwai waɗanda ma sai nan gaba ma annabawa da su san su aw anzaltahu fi kitabika ko kuma wani suna daga cikin sunayenka Allah wanda ka saukar da shi a cikin littafinka awista atharta bihi fi ilmil gaibi indaka ko kuma kai ka ta'asirantu da sunanka a ilmin gaibu a wajenka sunanka ne Allah amma baka sanar da kowa wannan sunan ba Allah ina roƙonka da wannan sunan wanda muka sani da wanda aka saukar a wani littafi da wanda aka sanar da wani daga cikin bayi wanda ba kowa ya sani ba Allah da wanda ka ta'asirantu kai da sunanka ba tare da kowa ya san shi ba an taj'al alquran alazim rabi'a qalbi Allah ina roƙonka ka sanya alqurani ya zama wajen nishadin zuciyata Allah Allah ina roƙonka kamun alfarma alquraninka ya zamnan ne wajen samun nishadi da kwanciyar hankali jama'a mun fahimta Allah shi yayi zuciya ya samar wa mutane zukata Allah yace allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi Allah yace ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub in dai zuciya ce ta natsu ta samu kwanciyar hankali Allah yace ba ta natsuwa sai da addini kudi bai sa zuciya hankalin ta kwanta da wannan zai sa ka samu damuwoyin mai kudin anguwanku ko garinku yafi damuwanka mulki bai sa zuciya ta samu hutu da wannan sai ya sa ka samu wanda yake mulkinku damuwansa yafi damuwanka Allah ya kayyade da alqur'ani da addini da ambaton Allah kawai zuciya take samun nishadi duk abinda ka yayyumo wallahi ba za ka samu nishadi da shi ba sai idan ambaton Allah ne ka san wani ko bacci baya iya yi sai ya dan kunna wani dan kida da waka tukunne sai mu kwanta to du wannan kida da wakan da ya kunnan zai zo ya biya bashi zai biya bashi wannan sunnar Allah ce ka zo zaka kwanta ka dan saka wani dan blue saka ka kwanta to insha Allah zaka zo ka biya bashi akwai randa dakinka akwai TV dakinka akwai DVD dakinka akwai satellite dakinka akwai komai wallahi idan aka saka a matsala sai ka shekara baka kunna TV ba ga TV wallahi baka isa ka kunna shi ba yana yiwa ko bai yiwa in dai sabon Allah ne sharadi ne zamu zo mu karanta al-tafsir nan wallahi sai ka biya bashi sai ka biya bashi abinda kawai mutum zai zuciyarsa za ta samu nishadi ta samu natsuwa hankalinsa ya kwanta Allah yace ala ku saurara ku ji bi dhikrillahi ta hanyar ambaton Allah tatma'innul qulub zukata suke samu natsuwa du wanda yaga ba haka ba ya jarraba wanda yake ganin zai samu natsuwa da shi ne bi dhikrillahi tatma'innul qulub bi dhikrillahi tatma'innul qulub annabi yace a hadisi waj'ilat qurratu ayni fi sara annabi yace kwanciyar hankali na samun nishadi na biyan bukatu na an samu a sallah ne duk abinda ya dami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga inda yazo ya kabbarta sallah alhamdulillahi rabbil alamin kafin yayi fatiha abin ya tafi Allahu akbar shi ne Allah yace wasta'inu bis sabri was sala ku nemi taimakon Allah akan damuwanku da bukatunku ta hanyar sallah
to wani yanzu ya shiga damu ma baya iya sallah Allah ya samu dace an taj'al al-qur'an al-azim rabi'a qalbi Allah ka sanya al-qur'ani ya zama shine hutu shine wajen walwala ta zuciyata duk wanda Allah ya mishi wannan arzikin ya samu babban rabo duniya da lahira eh a ce hankalinka na kwanciya kana samun natsuwa ko al-qur'ani aka saka kake karatu sai ka dawo cikin hayyacinka sai ka ga natsuwa ya zo maka sai ka ga hankalinka ya kwanta to rabauta zuciya ta rabauta wa nura sadari Allah ka sanya al-qur'ani ya zama shine hasken kirji na Allah wa jala'a huzni ya zama shine yayewan bakin ciki na Allah wa dhahaba hammi ya zama shine sanadiyan tafiyan kunci na Allah illa adhhab Allah azza wa jalla hammahu wa huznahu to mutum ba zai roki Allah da wannan addu'an ba annabi ya ce face Allah ya tafiyar da damuwansa da bakin cikin sa na rayuwa annabi ya ce da dai bawa bai taba shiga wani kunci ko damuwa ya roki Allah da wannan addu'ar da muka karanta ba illa adhhab Allah azza wa jalla hammahu wa huznahu face Allah ya tafiyar da wannan damuwan face Allah ya tafiyar da wannan kunci wa abdalahu makanahu farhan Allah ya maye mishi gurbin wannan bakin cikin da wani farin ciki faqila ya rasulullah sahabbai sai suka ce ya manzon Allah alanata allumuha manzon Allah ba za mu koyi wannan addu'ar ba qala annabi yace bala tabbas yambaki liman sami'aha an yata'allamaha annabi yace ya dace ma duk wanda ya ji wannan addu'ar annabi yace koya ya haddace ta yan uwa ina mun ji ai ko dan matsalolin yau da gobe nan ma da ka koya annabi yace bawa bai taba roƙon Allah ka halarto da zuciyanka ka kaskantar da kanka ka sadaukar da kanka ka roki Allah annabi yace face Allah zai tafiyar da wannan bakin ciki Allah zai tafiyar da wannan bakin ciki qala ibn mas'udin abdullahi dan mas'ud yace ma kuriba nabiyyun min al-anbiya ba a taba kuntata ma wani annabi daga cikin annabawa ba ba a taba damar da wani annabi daga cikin annabawa ba ransa ya baci hankalinsa ya tashi illa staghafa bitasbih face ya nemi gudumawa da agajin Allah ta hanyar tasbihi yawaita tasbihi yakan sa Allah ya fidda mutum a cikin kunci ba haka annabi Yunus yayi ba ai tasbihi yayi tai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin Allah yace falaula annahu kana minal musabbihina Allah yace ba dun na cewa da tasbihi da annabi Yunus yayi ba lalabisa fi batnihi ila mayub'asun Allah yace da yayi ta zama a cikin kifin har ran da za a ta da bayi kenan kaga tasbihin sa ta zama sanadiyan ceton sa haka ne ko Abdullahi dan Mas'ud yace babu wani daga cikin annabawa da ya taba shiga cikin wani damuwa ko wani kunci face ya nemi taimakon Allah agajin Allah da gudumawan Allah ta hanyar tasbihi to Allah sai ya tafiyar da abin jama'a muna fahimta yanzu duk wannan shawarwari ne karatu ne da Ibnul Qayyim ke yi ma wancan mutumi da yazo da fatawa akan matsalar da ta dabaibaye shi wa zakara Ibn Abi Dunya fi kitabil mujabin fi kitabil mujabina fi salah fi du'a ibnu abi dunya ya ambata a cikin kitabul mujabin fi du'a anil hasan daga hasan al-basri kale yace kana rajulun min asabin nabiy sallallahu alaihi wa sallam min al-ansar yukna aba mu'allaq akwai wani mutum cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga cikin mutanen madina da ake ce mishi abu mu'allaq wa kana tajiran wannan abu mu'allaq dan kasuwa ne yattajiru bimalin lahu waligairihi yana harkar kasuwanci ne da dukiyarsa da dukiyar waninsa wato jari aka hada sai ya zama shi yake juya dukiyar dukiyar akwai tasa a ciki akwai kuma ta bayin Allah a ciki wayadribu bihi fil afar yana tafiya da wannan dukiyar sasannin duniya yaje wannan garin yaje wannan kasa haka yake harkan fataucin sa wa kana nasikan wara'an sannan mutun ne mai yawan bauta ma Allah da kuma kaskantar da kai ka san
kankan da kai yana kubutar da mutum a rayuwa. Annabi yace duk wanda ya dauki kansa shi ba kowa bane damu mai da shi kowa, inji manzon Allah. Allah yace zamu mai da shi kowa. Duk wanda ya dauki kansa shi wani ne, Allah yace zamu mai da shi ba kowa bane shi. Ji da kai da isa hurumi ne na Allah shi kare. Shine ma'anan falillahil hamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamina wa lahul kibriya'u fis samawati wal ardi. Ji da isa Allah yace na wane ni kadai a sama da kasa, waye isheshe Allah. Fakaraja maratan falakiyahu lissun, wata rana ya fita da dukiyar zai tafi fatauci, sai wani barawo ya tare shi, wani dan fashi ya tare shi. Muqanna'un fisila, yayi damara da makamai, ko ta ina makami ne a jikinsa. Fakala sai yace ba mama aka, yace ma wannan attajiri aje dukiyar da take tattare da kai. Fa inni qatiluka, ina so in kashe ka. Kala sai yace ma turiduhu min dami, to me zaka yi da zubar da jini na? Sha'anuka bil mal, ga dukiya ka diba ka tafi, amma wace riba ce a cikin kashe ne? Kala sai yace ammal malu fali, ai dukiya kan ta wace, tunda ba abinda zai hana ban kashe ka ba. In na kashe ka, kaga ba ni da bukatan sai ka ban dukiya. Walastu uridu illa damak, ba abinda nake bukata sai jininka. Kala sai yace amma idza abaita, idan ka ki ka bar ni da rayuwata ka karbi dukiyata, fadharni usalli arba rak'at, to ka bar ni in yi sallah ko da raka'a hudu. Kala sai yace sallima badalaka, sallah kai tai iya yadda ta ishe ka, ina jiran ka. To dan fashi dama shi ba garin su jeji bane, shikenan dama shi ne yake. Yace sallah kai tai yadda ya ishe ka, tukunna in zo in yi aiki na akan ka. Fatawadda, yayi alwala, summa salla arba raka'at, sai yayi sallah raka'a hudu. Fa kana min du'aihi fi akhir sujudihi, sai yazam yana daga cikin addu'ar da yayi a ƙarshen sujudarsa. Kale yace ya wadud, ba yana daga cikin sunayen Allah ba, ya wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alan lima yurid, ya fa'alan lima turid, as'aluka bi izzika alladhi la yura, Allah ina roƙonka da buwayarka wadda ba a iya tauyeta, wa bi mulkika alladhi la yudam, Allah ina roƙonka da mulkinka, Allah mulkinka da ba a iya galaba a kansa. Ad-dayn bi ma'ana al-qahr, wa bi mulkika alladhi la yudam, Allah ina tawassuli, ina roƙonka Allah da izzarka, Allah ina roƙonka da mulkinka, mulkinka da ba a iya galaba a kansa. Ka san banda Allah ba wanda ya cancanci wannan washi. Yanzu aka samu chairman, shine chairman na local government, ko ka samu gwamna shine gwamnan jiha, ko shugaban kasa shine shugaban kasan kasan, sai ka samu a Kaduna ko a Bauchi an mai magudin zabi, to shi Allah ba wanda ya sai mishaka. Shi Allah mulkinsa da buwayarsa, kun gane magana? Yanzu aka samu gwamna shine gwamnan jiha, sai a tafi wani local government shi gwamnan sai a mai magudi, kaga kenan a mulkin san akwai inda za a iya tauye mishi wani abu. To banda mulkin Allah shine yayi bi Allah, yayi wa Allah washi. Allah kai ne mai mulki, mulkin da magudi bai shiga cikin mulki. Allah kai ne mai izza, izzan da tawaya ba ta shiga cikin izzar. Wa bi nurika alladhi mana'a arkana arshi, da haskenka ya Allah wanda ya cika sasannin al'arshinka, an takfiyani sharra hadha lis, Allah ina roƙonka tsare ni daga sharrin wannan barawo. Ya mugis, ya mai ceto lokacin da ake neman ceto, ya mai kawo gudumawa da agaji lokacin da ake neman gudumawa da agaji, a Disney Allah ka cece ni, Allah ka agaje ni. Salasa maradi mai mai tasu uku, fa idha huwa bi farisu, fa idha huwa bi farisi,
sai ga wani mahayi wani jarumi wani soja akan dokin sa ya fiskanto inda suke ga barawo a zaune shi kuma yayi sujuda fa idha huwa bi farisin kad aqbala bi yadihi harbatun kad wada'aha baina udhnay farsihi da wata mashi ya dora mashin a tsakanin kunnuwan dokin sa ya fiskanto inda suke falamma basara bihi lis lokacin da wannan barawo ya daga ido ya hango wancan mutumin tafi akan dokin sa aqbala nahawahu sai ya fiskanci inda wancan mutumin yake kaga tsautsayi ko eh suka ce idza ja al qadaru haladun al basar idan kaddara ta zo to sai ta yi blocking basira inda zaka buga da motar in ya kai daga nan zuwa bakin gate sai a batar da basiran birki da komai da birki eh ga birki ta kuwa ne bai ta kuma sai ka je ka buga kuma sai a zo a taka aga akwai birki in kaddara ta zo to basira duk da barbarun kan nan da kake gani sai a tare basira yanzu shi ma an dakatar da shi aiki sai abinda zai faru ya faru tukunna sai basiran ya dawo Allah ya sa mu dace falamma basara bihi lis aqbala nahawahu lokacin da wannan barawo ya hango wancan mutumi yana tafe akan dokin sa da damararsa sai ya fiskance shi fa ta'anahu fa qatalahu wannan mutumin na zuwa daga kan dokin sai ya caki wannan barawon da mashi sai ya yarda shi matacci summa aqbala ilayhi sai ya zo kan wannan bawan Allah dan kasuwa fa kada sai ya ce kum tashi mala fa kada sai ya ce man anta bi abi anta wa ummi fansan uwata da ubana malan dan Allah kai wane ne fa kada sai ya ce aghathani Allahu bika al-yawm haqiqa Allah ya cece ni da kai na fada halin kakari kai na fada yanayin da rayuwata da dukiyata za ta salwanta amma gashi Allah ya kawo ka a sanadiyarka rayuwata da dukiyata ta kubuta malan kai wane ne fa kada sai ya ce ana malakum min ahli sama'ir rabi'a ni ɗaya ne daga cikin mala'ikun sama ta hudu da auta bi du'aika al-awwal ka roki Allah da roƙonka na farko ya wadudu fasami'tu li abwabi sama'i qa'aqatun sai naji kofofin sama suna kugi kaman da su balle an ce ya wadudu ana kiran Allah kofofin kamar addu'a danna da karfi za a balla yace sai muka ji kofofin sama duka suna kugi kamar an zo an taka su da karfi da akarya summa da auta bidu'aika sani sannan sai ka sake roko da nabiyu ya zal arshil majid ya fa'ala lima turid bidu'aika sani fasami'tu li ahli sama'i dajja sai naji dun mala'ikun saman su kansu suna ta kugi eh ana kiran Allah suna ta kugi kowa na so ya kawo dauki ba haka bane Allah ya samu dace summa da auta bi du'aika thalith sannan sai ka roki Allah da addu'arka ta uku as'aluka bi izzika alladhi la yuram wa bi mulkika alladhi la yudam fa qila li sai ni aka ce mini daga cikin mala'ikun sama ta hudu du'a'u makruh addu'ar wanda ya shiga halin kakani kai addu'ar wanda ya shiga halin kakani kai fa sa'altu Allah an yuwalliyani qatlahu ni sai na nemi alfarma agun Allah ya wakiltani cetonka kashe wannan da yazo kashe kan qala al-hasan hasan yace fa man tawadda'a duk wanda ya alwala wa salla arba'a rak'at ya roki Allah yayi salla nafila rak'a hudu wada'a bi hadha ad-du'a ya kuma roki Allah da wannan addu'an ustujiba lahu makruban kana aw ghayru makrub Allah zai amsa mishi addu'arsa yana cikin bakin ciki da kunci ko baya cikin bakin ciki da kunci Allah zai amsa mishi addu'arsa a hawalu du'a wani fasalin an sa zurufu du'a
zaruffa na roƙon Allah hali da yanayi na roƙon Allah yanayin da mutum zai samu kansa Allah ya amsa mishi addu'arsa in kuwa mun fahimta darussan mu na baya malam yace addu'au min anfa'il adwiya roƙon Allah yana daga cikin mafi amfanin magunguna bayan malam ya karanta da roƙon Allah magani ne roƙon Allah mawarwara ne akan dukkan mas'alar mu'mini to malam sai ya bada shawarwari akwai kuma waɗansu sabubba shine musu fasali asbabul ijaba sabubban da waɗannan sabubba su kansu sukan sa a amsa addu'ar mutum daga ciki akwai al-ilhaqu fi du'a nati wajen roƙon Allah mutum kan roƙi Allah sai ya zam natin sa a gun roƙon Allah shine sanadiyan amsa roƙon Allah ba zallar roƙon Allah ba in kuwa mun fahimta kamar daga hannu lokacin roƙon Allah annabi yace Allah na kunyar bawa ya daga hannu ya roƙi Allah ya rabb ya rabb ya rabb har ya sauke Allah bai bashi komai ba saboda haka daga hannunka lokacin roƙon Allah yakan zama sababin amsa addu'arka daga ciki akwai dacewa da waɗansu lokuta da a lokacin Allah na amsa addu'ar bawa kamar kashi daya cikin kashi ukun dare na ƙarshe ko as-sulusul layl al-akhir kamar sa'a na ƙarshe na ranar juma'a kamar tsakanin kiran sallah da iqama waɗannan lokutan suna daga cikin lokacin da in ka roki Allah a ciki alfarman lokacin da ka roki Allah ana amsa addu'arka jama'a mun fahimta malam ya kawo abubuwa da yawa wanda a sanadiyan su akan amsa addu'ar bawa to wannan babin kuma ahwalu du'a ko zurufu du'a shi kuma abin da yake karanta suwa akwai wani yanayi da zaka samu kanka a ciki Allah in ya ganka a wannan yanayi sai ya tausaya maka ya karbi addu'anka nan ba naci kai wajen roƙon Allah ba ba wani lokaci ka dace da shi na roƙon Allah ba ba wata addu'a mai zafi kai na roƙon Allah ba a wani yanayi ne kawai da ka samu kanka a ciki in Allah ya ganka a wannan yanayin sanadiyan shi ganka wannan yanayin sai ya amsa maka addu'arka kun gane babin malam yace wa kaseeran ma najidu adiyatan da abiha qaumun fastujiba lahum sau da yawa mukan samu waɗansu addu'o'i waɗansu mutane sun roƙi Allah da waɗannan addu'o'in Allah sai ya amsa musu mun fahimta ko wata addu'a ce wani ya roƙi Allah Allah ya biya bukata ko waɗansu mutane suka roƙi Allah da wannan addu'ar Allah ya amsa wa yakunu qad iqtarana bidu'ai daruratu sahibihi wa iqbalihi ala Allah to sai a samu dalilin amsa addu'ar larurar da shi mai roƙon Allah ya shiga ciki ne da kuma fiskantar da zuciyarsa ga Allah yasa aka karbi addu'ar kun gane ko ba wai addu'ar ce ta sa aka amsa mishi addu'ar ba amma wani yanayi ne wani hali ne ya samu kansa a ciki to sanadiyar halin da ya roki Allah sai Allah ya karbi addu'ar wanda inda ba a cikin wannan halin yake ba addu'ar ba za ta samu shiga ba malam yace wa kaseeran ma najidu adiyatan da abiha qaumun fastujiba lahum sau da yawa mukan samu addu'o'i da waɗansu mutane suka roki Allah da waɗannan addu'o'in aka amsa musu wa yakunu qad iqtarana bidu'ai daruratu sahibihi wa iqbalihi ala Allah sai kuma a samu wannan addu'ar an karbe ta ne saboda haduwa da tayi da laruran wanda yayi addu'an da kuma fiskantar da zuciyarsa ga Allah jama'a muna fahimta wato shi Allah
duk lokacin da ka sallama kai saranda yana sa ya karba maka addu'a addu'a ba ta karbuwa ne in har yaga a cikin addu'ar kan akwai sauran wayanka ka san wani bai fara tuno addu'a sai ya je Abuja ya dawo bai yi ba ya je ya dawo bai yi ba ya je ya ce to mana ta mu addu'a to ba ruwan Allah daka duk abin da ka tashi abin da ake so na farko annabi ya ce kai istikara makaranta zaka nema kai istikara aiki zaka nema kai istikara aure zaka nema kai istikara idza hamma ahadukum bi amri annabi ya ce duk lokacin da dayanku ya himmantu zai yi wani abu to ya ba ma Allah zabi abu na biyu ka roki Allah na uku ka tafi neman abu babu laifi kai riko da sababi amma kar wani abu ya taso don kana gadara da wani abun ya saka mance da Allah shi wanda kake gadaran da shi Allah ne aje shi abu Allah ne aje shi abu Allah ya sa mu dace saboda haka sadaukarwan mutum sallamawan mutum kan sa Allah ya amsa addu'ar mutum shi yasa a Qur'ani sai kaji Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki da'u Allah muklisina lahuddin falamma najahum ila al barri idza hum yushrikun Allah ya ce idan mushrikai suka shiga jirgin ruwa sai aka samu hadari ya taso a cikin jirgin ruwan da'u Allah muklisina lahuddin Allah ya ce kowa sai ya kama roƙon Allah yana mai ikhlasin addu'ansa ikhlasin tauhidinsa ga Allah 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 sai ya amsa falamma najahum ila al barri lokacin da Allah ya tseratar da su zuwa ga tudu ba sun sha ba idza hum yushrikun Allah ya ce sai su koma su ci gaba da shirkar su kun gane magana amma dai ai kafin su shiga ruwan kafin su yi addu'a ai ba mutanen kirki bane to shi Allah ko kafiri ne ya sallama lokacin da ya sallama Allah na amsa mishi sai dai kawai ya zam abinda aka bashi shine rabonsa na rayuwarsa kun gane magana lokacin da ka sallama kwallala kai yadda yanzu wayonka ya kare kai yadda yanzu banda Allah ba mai taimakonka to Allah sai ya taimake ka amma in kana ganin kana da wata sauran dabara to sai ya ce ka jarraba mun fahimta Allah ya bada labarin wadansu mutane a cikin suratul yunus huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri Allah yace Allah shi yake gudanar da ku akan tudu shi ke gudanar da ku a cikin teku tafiya da kuke akan kafan ku tafiya da kuke akan abin hawan ku a bayan tudu tafiya da kuke a cikin jiragen ruwa Allah yace ni nake tafiyar da ku akan tudu ni nake tafiyar da ku a cikin ruwa inji Allah hatta idza kuntum fil fulki Allah yace har sai kun zo kun samu kanku a cikin jiragen ruwa anje an yi lodi Allahu akbar ka shiga ka zauna wajaraina bihim birihin tayyibatin Allah yace sai waɗannan jiragen ruwa sai suka fara gudana da bayi da iska mai dadi ma'ana jirgi yana tafiya masha Allah iska tana kada shi cikin aminci wajaraina bihim birihin tayyibatin wani a lokacin da jirgin ke tafiya yana ɗakin sinabati wani a lokacin da jirgin yake tafiya yana lido wani a lokacin da jirgin ke tafiya yana karta wani lokacin da jirgin ke tafiya yana cikin hotel yana shan giya wajaraina bihim birihin tayyibatin wa farihu biha Allah ya ce in ka kalli duk wanda suke cikin jirgin sai kaga kowa fiskansa da annashuwa da nishadi ana cikin tafiya Allah ya ce ja'atha rihun asibun sai wata guguwa mai karfi a ruwa Allah ya ce sai ta taso ma jirgin waja'ahum almawj min kulli makan sai igiyar ruwa ta taso ma jirgin ta kota ina ta kada shi nan ta kada shi nan to yanzu kuma mai lido sai ya bari mai karta sai ya bari mai bacci sai ya tashi وجاءهم الموج من كل مكان دعوا الله مخلصين له الدين شيكنن kowa sai ya bar abin da yake Allah ya ce kowa kuma sai ya dawo ya dinga Allah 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 مخلصين له الدين Allah ya ce kuma yana kiran Allah har zuciyarsa Allah ne la in anjaytana min hadhihi Allah
in ka tseratar da mu daga wannan hadarin lanakunanna minal shakirin lanakunanna minal shakirin Allah za mu zama daga cikin masu bauta maka tsakaninmu da Allah falamma anjahum lokacin da Allah ya tseratar da su jirgi ya dawo ya tsaya ya daidaita a bayan ruwa a bayan kasa ya daidaita a bayan ruwa aka haura tudu Allah ya ce idahum yabguna fil ardi bighayri al haqi ay idahum yufsiduna fil ardi bighayri al haqi Allah ya ce waɗannan mutane da jiya ko shekaran jiya ko dazu suke Allah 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 sai gashi yanzu sun kama fasadi a bayan kasa babu gaira babu dalili ya ayyuhan nasu Allah ya ce ya ku mutane innama bagyukum ala anfusikum wannan laifuffuka da kuke yi fasadin da kuke yi Allah ya ce kuna yi wa kanku ne jama'a mun fahimta to shi Allah haka yake koda mabarnaci ne lokacin da ta ritsa da shi inda ya sallama wa Allah ya sadaukar to Allah sai ya amsa mishi addu'ansa jama'a mun fahimta to wannan babin abinda malai yake cewa sau da yawa wa'ansu mutane suka roki Allah da wata addu'a Allah ya amsa amma sai ka samu sanadiyar amsa addu'an wani larura ne da mai addu'an ya shiga da kuma sakankance zuciyarsa ma Allah yasa Allah ya amsa addu'ar ba addu'ar da ka ji yayin ita ta ci ba halin da yake ciki shi yasa ya tsira daga wannan matsalan in uwa mun fahimta aw hasanatun taqaddaman minhu ja'ala Allah subhanahu ijabata da'awatihi shukran li hasanatihi ko kuma akwai wani aikin alkhairi da ya gabata daga wajen wannan bawan Allah sai ya sa amsa addu'arsa ta zam tukuici ma aikin alkhairin da yayi in uwa muna fahimta aikin alkhairi yayi Allah da ya tashi mai tukuici sai ya amsa addu'ansa to kai zaka iya jin addu'ar da yayi ka dauka addu'ar ne ta ci alhalin addu'ar kuma bonanza ce wani abu yayi aka bashi kyautar addu'an a madadin aikin alkhairinsa in uwa muna fahimta daga cikin ayyukan da Allah ke ba da kyaututtukan amsa addu'a a ciki akwai azumi duk wanda yayi azumi na nafila don Allah to yana da alfarman addu'o'i karbabu daga cikin abinda Allah yafi ba da kyautan gara basan amsa addu'a shine kyautata ma iyaye musamman uwa wanda ya kullu da uwarsa kam da kam in ya maka baki ba za ka sha ba in ya maka addu'a za ta kama ka kun fahimta nan babin da muke karantawa wani abu da mutum zai yi Allah sai ya mai tukuici da ya amsa mishi addu'arsa to kai da kake kusa da shi sai ka dauka addu'ar da yayi ne ta ci a'a kuma addu'ar an karbe ta ne tukuici akan wani aikin alkhairi muka ce da akwai ayyuka da yawa da bayi ke yi tsakanin su da Allah wanda Allah ke musu tukuicin amsa addu'ansu daga ciki akwai azumi daga ciki akwai biyayya ma iyaye musamman biyayya ma iyaye kyautata wa iyaye babu abin da ya kai shi kofa da Allah ke barwa na ita amsa maka addu'anka akwai wani daga cikin tabi'ai ana ce mishi Uwais ibn Amir malamai suna ce mishi Uwaisul Qarni annabi ya taba gaya masa sahabbansa wanda sayyidina Umar na ciki yace Uwais zai zo shi wata rana daga can kasar Yemen daga kabila kaza duk wanda ya gamu da shi a cikin ku yace Uwais ya roka mishi Allah gafara in Uwais law aqsama ala Allahi la abarahu annabi yace Uwais duk abinda yayi rantsuwa akan Allah Allah na barantar da shi kasan akwai wanda idan ya kai wannan matsayin yanzu in yace karfe 10 da ayi ruwan dutse saboda kar Allah ya tsinka shi kar ya bar shi yanzu sai a shirye ruwan dutse suna nan a cikin bayin Allah in ya fadi magana to Allah zai shirye wannan abun da ya fada din a gudanar da abin saboda kar ya fadi magana abin yazo bai yiwu ba to yana daga cikin Uwais annabi ya ce wa sayyidina Umar shi ba Uwais tabi'i ne yace wa sayyidina Umar ka dubi darajar sayyidina Umar in ka gamu da Uwais ka ce ya taya ka addu'a ya roka maka Allah gafara to duk mutanen da suka fito daga Yemen Umar gafe ku
ku daga ina kuke daga waje kaza a cikin ku akwai wani a babu har tawagan uwais din yazo umar me yasa yace manzon Allah yace duk wanda uwais ya mishi addu'a Allah zai karba wai uwais din shi menene annabi yace ya kyautata ma uwarsa ne na karshe kai dai ka san ai ba sallah fi sayyidina umar ba ba ya fi su iyamul layl ko karatun alqur'ani bane annabi yace sirrin uwais shine kyautata ma uwarsa ba abinda mutun zai rike yanzu addu'o'in sa su samu shiga a wajen Allah wallahi kaman kyautata ma uwa kaman kyautata ma uwa Abdullahi dan Mas'ud wani ya same shi daga cikin almajiran sa yace mishi Allah gafarta malam bisa kuskure tsautsayi na kashe wani na rasa yayi zanyi Allah zai yafe mini yace mishi kana da uwa yace uwa ta tana ne take je kai ta kyautata mata babu abinda ke sa Allah yayi saurin karban addu'ar mutum kamar Allah ya ga kana kyautata wa mahaifiyarka eh ka dubi yanzu yadda mutane suka mai da iyayensu eh kaga mutum duk inda zai je a mota matarsa a mota ƴaƴansa a mota da falansa da AC ɗakinsa da AC da falon matarsa da AC falon ɗaki garejin motarsa da silin amma ɗakin uwarsa babu silin akwai irin su ko babu akwai eh sai ka samu uwarsa uwarsa tana gidan gado inda suka zauna da ubansa tana cin shi kuma ya ware ya gina gida ya ɗebi matarsa da ƴaƴansa ya zuba idan yamma yayi sai a zuba abinci a kula a kai mata Allahu akbar to yana daga cikin abinda Allah ke ba da garabasar amsa addu'a shine kyautata ma uwa duk halin da kake ciki kar ka bar uwarka ta walakanta kar ka yadda ko a cikin gida ne a ce zanin uwar wani tafi zanin uwarka kar ka yadda kar ka yadda ka gyara ma uwarka wajen zamanta ka kyautata mata ɗakinta duk abinda ake yi kai mata zaka ga yadda zaka yi rayuwa mai kyau zaka ga yadda zaka yi rayuwa mai kyau duk wanda ya taba iyayensa a rayuwa bai gamawa da duniya lafiya duk wanda ya taba iyayensa bai gama da duniya lafiya Allah ya sa mu dace aw hasanatun taqaddamat minhu ko kuma akwai wani kyakkyawan aiki da ya gabata daga wajen wannan mutum ja'ala Allah subhanahu ijabata da'awatihi shukran li hasanatihi to Allah sai ya sanya karban addu'ansa ya zama tukuici na wannan kyakkyawan aikin sa kun gane ko to yanzu kai idan ka jiya roki Allah sai ka dauka addu'ar da yayi ne ta ci a'a Allah ya mai tukuici ne akan wani aiki da ya aikata na alkhairi aw sadafa waqtan ijabatin wa nahwi dhalika ko kuma ya dace da lokacin amsar addu'a sanadiyar lokacin aka amsa addu'a fa ujibat da'awatuhu sai aka amsa addu'ansa fa yazunnu zannu saboda haka wani mai zato sai yayi zato anna sirra fi labzi dhalika addu'a sirrin lafazin addu'ar ne fa ya'khuzuhu mujarradan an tilka al'umur sai ya dauki wannan addu'an tsuranta daga barin abubuwan da shi mutumin yayi wanda su ne sanadiyar amsa addu'ar allati qaranatu min dhalika da'i wadda ta hadu da addu'ar daga shi wancan wadda yayi addu'ar ɗan uwa mun gane saboda kai idan ka ji addu'ar sai ka dauki addu'ar ba tare da kai aikin da shi yayi a sanadiyan aikin aka amsa mishi addu'ar sa ba jama'a mun fahimta wa hadha kama idza ista'mala rajulun dawa'an nafi'an fil waqti alladhi yanbaghi isti'maluhu ala alwajhi alladhi yanbaghi malan yace misalin wannan kamar idan mutum ne yayi amfani da wani magani mai amfani kama idza ista'mala rajulun dawa'an nafi'an kamar mutum ne yayi amfani da wani magani mai amfani fil waqti alladhi yanbaghi isti'maluhu a lokacin da ya dace yayi amfani da maganin ala alwajhi alladhi yanbaghi kuma yayi amfani da maganin ta fiskar da ta dace bibbiyu aka ce ya sha sai ya sha biyu fantafa abi sai ya amfanu da wannan maganin fazanna gairuhu to wani kuma sai yayi zato annasti imala hadha dawa bi mujarradihi kafin fi husulil matlub sai ya dauka cewa kawai amfani da maganin shike kawo biyan bukata bai san an yi amfani da maganin ne a lokacin da ya dace kuma ta yadda ya dace ba
to shi ma sai je sai maganin sai sha bai san da daddare ake sha ba shi sai ya sha da safi maganin zai aiki kada galitan malai ce to kaga ya kopsa ke yayi rudu saboda haka bukata ba za ta biya ba wa hada mawdi'un yaglutu fihi kaseerun minan nas malai yace wannan gurbi ne da mutane da yawa suke samun rafkanuwa a wannan wajen mun fahimta ko watan komai sai ka bishi a bisa tsarin da aka tsara shi tukunna sai ka ci nasara shi wanda yayin ka dubi irin tsarin da ya bi yayi abin to kai ma sai ka samu nasara in ka bi tsarin mun gane ko wata rana annabi Musa alaihi salatu wassalam yana fama da mashashshara zazzabi ya dame shi sai yace ya Allah zazzabi ya dame ni Allah me zan yi magani da shi ka san annabi Musa yana magana da Allah sai Allah ya ce mishi Musa ga char bishiya kaza ka je ka tsinka ganyen kai amfani da shi zai zama maka magani annabi Musa ya je tsinki ganye sai zo ya dafa ganye sai ya sha ganye sai ya warke sai ya tafi abunsa wata ran sai ya sake zazzabi kawai sai ya wuce ya je yanko ganye sai ya dafa ganye ya sha sai bai ji magani ba yace Allah ai maganin da ka ban kuma wannan karon nayi bai bai ce to ai wancan karon ma ni nace ka yanko yanzu kuma kai ka je ka yanko kayan ka ce wancan karon ni nace ka je ka yanko to yanzu kuma kai ka je ka yanko kayan ka Allah ya samu dace wa min hadha malan yace daga wannan gaban annahu qad yattafiqu du'a'uhu bi-ittirarin inda qabrin to akan iya samu muwafaqa a samu dacewa mutun yayi addu'a a lokacin na cikin wani halin kakani kai a jikin wani kabari fa yujabu lahu sai a amsa mishi addu'an fa yazunnul jahilu sai jahili ya zaci anna sirra lil kabari sirrin an amsa ne don kabarin walam ya alam anna sirra lil ittirar wa sidqil lati ila Allah bai san sirrin na halin da ya shiga bane da komawansa zuwa ga Allah ba alakansa da kabarin ba jama'a kun muna fahimta akwai dewa da suke bata ta wannan hanya wani yanayi ne ya shiga wani hali ne ya shiga to Allah kuma akwai halin da zaka shiga ya amsa to kai kuma a lokacin sai kai wani abu na shirka ko na wani abu amma dai halin da ka shigan sai ya sa Allah ya biya bukata kai kuma sai ka dauka biyan bukatan na alaka da bokanka ko malaminka to shedan ya samu kofa kenan kuma da zaka tafi akwai wani da wani malami yake mana tadi sun tafi aikin haji irin manyan nan ne da suke da irin malaman nan kasan galibi suna da irin malaman su masu musu aiki to fa yana makka fa sun tafi umra ne fa yana makka fa idan ya dan ji dumdum sai ya bugo waya malam kai da kake Ka'aba kuma kana bugo wadannan Najeriya waya kai da kake Ka'aba kaga matsala ga ka ga Ka'aba wai kuma sai ya bugo waya yana ga malam malam wallahi mutanen nan sai malam ta kwantar da hankali kwantar da hankali sai ci fashi kenan ce to ai Allah bai ai ka ji hajin banza kenan ka san irin waɗannan suna da ta'allaquwa da rai e duk wanda ya saki ya kulla alaka da irin waɗannan bokaye ko ƴan tsibbu ko ƴan duba da sauransu to yana da wahala ya subce a hannunsu illa man rahiman Allah ya samu dace fa idha hasala zalika fi baitin min buyutillah saboda haka duk lokacin da mutum zai koka wani kukansa ya koka a wani daki daga cikin dakunan Allah ma'ana ya nemi masallaci ko wani waje da yake da hurumi a wajen Allah ya roki Allah a irin wannan gun kaga idan an dace zai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah amma idan ya je wani waje wanda bai dace ba to in koda Allah ya amsa mishi addu'an zai dinga mai da biyan bukatansa zuwa ga wancan abin malam mun fahimta ko saboda haka malam yace fa idha hasala zalika fi baitin min buyutillahi kana afdal wa ab ila Allah in hakan ya faru a wani daki daga cikin dakunan Allah irin masallatai malam yace wannan shine mafi fici shine mafi soyuwa a wajen Allah subhanahu wataala malam yace wal adiyatu wat ta'awudhat bi manzilati silah malam yace addu'o'i da ta'awudhat neman tsari da bayi suke yi bi manzilati silah matsayinsa
daya ne da takwabi ko wani makami wasilahu bidaribihi shi takwabi yana ci ne daga mai saran ba takwabin ne yake aiki ba mun fahimta ko wanda ya rike takwabin shi yake aiki to mallan yace duk wata addu'a da aka baka duk wani neman tsari da musulunci ya baka yana matsayinsa daya ne da matsayin takwabi a hannunka wasilahu bidaribihi shi kuma makami yana aiki ne gurgurdan wanda ya rike shi la bi haddihi faqat ba wai kaifinsa ne kai yake aiki ba duk kaifinsa kuma sai an same shi a hannun gwani haka ne ko duk kaifinsa idan an ba marago ba zai jefar da shi ba bare amfani ba duk kaifinsa bare amfani ba saboda haka mallan yace ba takwabi ba yana ci ne da kaifinsa kawai ba a'a yana alaka kaifin yana bukatar wanda zai rike shi fa mata kana silahu silahan tamman la afata bihi duk lokacin da aka ce makami ne nagartacce cikakken makami bai da wani illa bakinsa bai dishe ba wasaidu saidun qawiyun wanda kuma ya rike mabugin shi ma mabugi ne kakkarfa gwani walmani'u mafqudun abinda zai hana saran kuma babu shi kaga an yi nasara kenan ga takwabi da kaifi ga wanda ya rike takwabi jarumi abinda zai hana ayi sara kuma babu shi ka fahimta ko mutum ne ya ciro gariyarsa tana da kaifi shi kuma barde ne ya daga sai ga mafol sun iso gun ba shi ba zai kara gaba ba haka ne ko to abinda kuma zai hana ba ayi saran ba babu shi mallan yace hasalatin nikayatu fil adu to akan samu kyakkyawan nasara kyakkyawan farmaki akan abokin gaba saboda duk musibar da ta taso addu'a ce mai kyau zuciya da za ta harba addu'an zuciya ce mai kyau mallan yace to dama bala'i ai abokin gaban addu'a ne ko saboda haka sai ayi nasara da ikon Allah wa mata takallafa wahidun min hadhihi salasa takallafa ta'sir mallan yace duk lokacin da aka samu daya ya subce daga cikin waɗannan guda ukun makamin bayi da kaifi nan kuma duk jarum takka ba za a yi nasara ba ko kuma makami da kaifi kai kuma rago ne ba za a samu biyan bukata ba ko kuma makami yana da kaifi yana da kyau kai kuma da ka rike jarumi ne kai ma barde ne amma kuma ga abin da zai hana ka kai farmaki shi ma ba za a ci nasara ba dole sai an samu makami mai kyau ne sai an samu wanda ya rike jarumi ne sannan abin da zai hana a kai farmaki babu shi to a daidai wannan lokaci ne bala'i da musifa ake koranta da roƙon Allah mallai ce duk lokacin da aka rasa daya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku takallafat ta'sir to ta'siri ya subce fa idza kana du'a'u fi nafsihi ghayru sali addu'a shi kansa in ba addu'a ne nagartacce ba awid da'i lam yajma'a bayna qalbihi wa lisanihi fi du'a ko kuma mai addu'a bai hada tsakanin zuciyarsa da harcensa lokacin addu'ar ba yana roƙon Allah a bakinsa amma zuciyarsa tana yawo a office ko tana yawo a kasuwa kaga ba za a ci nasara ba dole lokacin da ka daga hannu kake roƙon Allah sai ya zama zuciyarka kuma tana halarce da abin da kake roƙon Allah aw kana thamma mani'un min al-ijaba ko kuma aka samu wani abin da zai hana amsa addu'an lam yahsul al-athar to ba za a samu ta'siri ba dole sai waɗannan abubuwa guda uku ɗan uwa sun samu kafin a samu biyan bukata yadda ya kamata Allah ya sa mu dace to sai mu kwana anan sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora daga inda mu kwana Allah ya albarkace mu Allah ya sa mu gama lafiya fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk